To fa masu sauraron mu barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mu ta Damafara TV inda muke kawo muku labaran duniya da kuma labaran Kannywood. To fa tarkaci yau na dauke da labarin liyafa da sa lalle da buki na Soraya Sulelamido da angonta. Yau a cikin shirin namu za mu kawo muku dukkanin bayanan abin da ya kunshi tun daga salon Leharu Dina da kuma bikin da abin da ya kawo. Amma kunan ne ɗaya tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigon jam'iyyar PDP Sulelamido, Soraya Lamido, za ta shiga cikin ɗakinta. Za ta aure turakin zamfara kuma kwamishinan kasuwanci na jihar mai ci Yazid Shehu Fulani. Tuni bidiyo da hotunan shagalin bikin wanda aka fara suka yadu a shafukan social yawa na media. Cikin wannan mako ne ɗaya tsohon gwamnan Jigawa Sulelamido wato Soraya Sulelamido za ta shiga cikin biki. Soraya za ta aure kyakkyawan angonta wanda ya kasance kwamishinan kasuwanci a jihar Zamfara Yazid Shehu Fulani. Tuni dai aka fara gudanar da shagali wannan biki inda aka shirya ƙayataccen liyafa sa lalle wanda ya samu halartar amarya da ƙawayenta. A cikin bidiyon liyafar wanda ya yadu a shafukan social media an gano amarya a filin rawa tare da ƙawayenta suna girgijewa. Hakanan jama'a sun taru ana tayin mata liƙin kuɗaɗe yayin da take rera waƙan nan ƴar iyaye ta Turanci wato boga. Bayan aka san haka nan hotunan ma'auratan ya yadu a shafukan social media inda suka yi shigarsu ta sabbin aure mai ciki da kamala. Sai dai tsantsar kyau da suke da shi shine abinda ya fi jan hankalin mabiya shafukan social media, har ma wasu na hango yadda zuri'a da za su samu a gaba za su kasance. Bayan wannan an gano wannan irin kaya da suka sa kaya ne masu na alfarma, kaya ne masu tsada wanda idan ka buga darajar kuɗin abin ba zai lisa ba. A dai cikin bikin an sha rawa, an gwangwaje, ango da amarya sun sha rawa, an rera waƙa, sannan an yi liƙin kuɗi. Bayan wannan kuma mutane da dama sun halarci wannan liyafa tasu ta bikin nasu, inda mutane da dama, jama'a da dama na wurare daban-daban an zo wannan liyafa, inda abokan amarya da kuma abokan ango kowa ya samu halartar wannan liyafa tasu. A cewar ni mai kawo muku rahoto nake ce muku, idan ka kalli wannan bidiyo za ka san tabbas an kashe kuɗi a wannan bidiyo. Za ka ga al'umma da dama sun zo sun taru an taya murna, an taya ango da amarya murnarsu. Bayan nan sannan aka sha liyafa, aka sha biki, aka ci abinci, aka yi komai, abubuwan sun ban sha'awa. A nan za mu tsaya da kawo muku dukkanin wannan rahoto. Idan ka san ka danna mana alamar subscribe ba sai ka je ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun dukkanin shirye-shiryenmu idan muka ɗaura.